Alhaji yan rainin hankali. Wato gidan nan kuma da ni matsiyaci ko? Ina bacci koya ma ake daga nan dawo nan gurin ne. Yare na mata imani. Tun da rai tulo gidan nan na ce an kawo gobara gidan nan. A gani bacci ma nake yi ban zama lafiya ba. A bangaren abinci ban zama lafiya ba. A zuwa da ke da kuma ana da kuka. To daga yanzu na kafa doka a wannan kujerar mulkin. Wallahi duk wanda ya bige ni zan rama. Ko da mai gidan ne. Abinci kuma hina zaba. Kuma yadda ake dauke da ni ma an samu nawa yau na fara. Ajiya. Salamu alaikum. Wai ina mutane? Maimuna? Wa alaikum salam. Wa alaikum. Wai gidan nan haka za a dinga zama? Gida a hargitse? Gida ba zai dinga zama daidai ba? Alhaji ma ya faru ke faruwa ne. A ce yarinya auta ta kame mai gani abinci sai ta zubar a gurin? Wani wani ɗabi'a ne? Shi kuma da yake wani shashasha ne. Ga can sirrin ta makuka yake. Kuka kuwa. Maganar ma ana miki magana kuma dariya wa kike? A to Alhaji me ya kawo kuka? Ina auta? Ina auta take? Auta. Auta. Iye. Ke auta? Da hankalinki daga ki je ki kai mai gadi abinci sai ki je ki zubar a bola? Awo. Wai mai gadi? Daga kai mai abinci ya hauni da faɗa, ni kuma na ce zan zuba a bola, ya ce in zuba a bola, ni kuma na juya gaba ɗaya. Kasa. Wallahi mai gida barka fito wallahi yau ba za ta sabu ba. Wallahi yau ba zai yiwu ba a cikin gidan nan. Wannan makota ne yara ne kullum sai na gaya miki yaran nan su daina zuwa gashi sun zo sun bar bayan a zo ana wa mutane sallama yara sun zo sun bar takalmin su a nan ni ba na son irin wannan abu. Mai gida da au wallahi mai gida ba zai yiwu ba wallahi kai ni in ta kama ma wallahi sai mu da ku da kai mai gida a cikin unguwan nan wallahi in da kuwa ta kama mi sai mi ni na gaji da wannan wulakancin. Da kuwa da ni? Sosai. Ina mijin naki. Da ke ni na ce dan Allah in ci saukar duka. Na ce ki da ke ni na ci saukar duka kamar ruwan sama. Wai me yasa baki mutunta aure ne? Ni fa mijinki ne fa hali dubu ba na gari. Ni zaki da ka? Wallahi ba zai yiwu ba. Ina ma gaya maka kenan. Wallahi ni na gaji. Kin gaji da wannan zaman? To ki tafi inda kika ga ya dace. Inda kin gaji da wannan zaman. To ke baki san gatse ba ne? Sai ka ce ba da hankali? Ina yarinya Allah ya shirye ki. Gatse kuma? A'a. Ni tun daga ƙauye babata ta ce idan an faɗin min abu to in yi shi. In yi ladabi sau da ƙafa in aikata komi. To yanzu da ban yi abin da ya ce ba ai ban yi biyayya ba ko? Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Amin ya Haji. Alhaji ai ba faɗa ya kamata ya mai yarinya ne. Nasiya ya kamata ya mata. To ina ruwanki? In kura na maganin zawo taimakanta mana. Menene da kuma wani kace abin da dakata. Ban san wani hayaniya. Kan ƙara jin wani magana. Zan mare ki. Kai. Ka gani ko? Kai. Na kashe wani magana. Kar a saki. Faɗin wani abu akan wannan magana. A je a samu abinci akan mai gadi. To ya Haji. Cikin gida kuma a hargitse shi kuma mai gadi gashi nan wani
ina ji kina wani kunkuni wai wani babu abinci a gidan ba za ki iya zaman wahala ba. To in ba za ki iya zaman wahala ba kin san zaman wahala kike a gidan me ya hana ki tattara kayan ki tafi? Ai yanzu kuwa wallahi yanzu kuwa zan gaya maka tafiya zan yi kuma wallahi barka jin ga maka ciki ne da ni wata biyu kuma farar da shi zan yi wallahi sai ya barariya. Ki zubar? Sosai. To aka gaya miki ruwa ne a buta da za ki zubar? Ne. To bari ki ji. Kin ga dai ke ce kika ɗauki nauyin ko? Za ki je ki zubar? Sosai. To billahi lazi na rantse da sarkin da yake busa min numfashi. Idan kika je kika zubar da cikin nan wallahi da gyatumin ki za mu shiga kotu. Wa? Tsohon ki. Kai? Wallahi da shi zan shiga kotu ba da ke ba. Wallahi da tsohon ki sai mun shiga kotu. Wallahi ta me gida ka ƙara cewa tsohona ina gaya maka ka ƙara. Ai ba Yunusa nace ba dai tsohon ki nace ko? Ai ba Yunusa nace ba tsohon ki nace. Ai ban ce Yunusa ba ko na faɗi sunan shi. Tsohon ki wallahi da shi za mu shiga kotu. Wallahi tallahi ƙaryar rashin mutunci kake mai gida duk abin da zaka kai amma ka ƙara ambatan tsohona kuma ciki sai na zubar da shi. Wai in tambaye ki ba an yanka ragon suna aka rada mai a taro aka ce Yunusa ba? To a radu na faɗa. To wallahi tallahi ba ya tsohona ba, Qur'ani ba ya tsohona ba. Mara mutunci kurum ji shi. Wallahi da abokina. Wata yarinya ce aka kawo gidan nan. Inda aka kawo ta. Ta ji wani cikin masifa da bala'i. Ko ganin yarinyar nan dai. Wallahi da kana fara. Haɗuwa gaban kinki? Wai, ‘yar gidan nan ne ko kawo ta akai? Aka kawo gidan nan. Yar kamar masu arziki. Can kwan zaza can yau. Amma ta hatsari lokacin ka a ce an samu ‘yar ƙauye zo ta haɗa maka zafin kai? A ni ka bani mamaki wannan. Ka san kawai mamaki ma? Na jin. Ka san ni ban da haƙuri wurin abinci. Tabbas na sani. Yarinyar nan sai da aka wani abinci dan ban a gidan nan. Allahu akbar. Allah indomi ne da kwai. Ƙarshen na. Ai na san ka ne da indomi. Ma shi ne. Ai na ci gaba yanzu. Ai kaji da kwai ne da biya kifi. Abokina ana samun irin wannan ba ka taɓa gaya mun ba abokina. Da aka ɗaya wannan abinci ka ɗin ƙarshen nan. Yarinyar nan sai ka ɗaga. Sama. Ka nuna mu. Ka gani ƙarshen da ya buge ni. Sai ta ajiye ma a gaban ka. Ta juye a bola ta muka kai shi. A bola abokina. Kaji sai da zala kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle amma yarinyar nan ta samu gudu. Abokina, ina gaya ma akwai abokin mu Shamsu. In baka manta shi ba wani yaro da muka yi yaran ta tare tun muna firamare. Wani dan baki mummuna haka. To da a ce Shamsu ne yake gidan nan ya tare ni kan. Ina tabbatar maka da haka. Ni nake gaya maka wannan. Kana ji na? Kana saurari na? Wata rana za mu kusho Shamsu. Zai koya mata hankali ina gaya maka. Daga ran da aka ce maka ta ga Shamsu a gidan nan za ta koma cikin hayyacin Allah. A'a? Ai da an yi haka magana ya ƙare. Au, ba ko kai shi ne kuka zauna kuna munafuncin Alhaji ko? Munafunci! Kamar da Allah. Abun ba ya da kai kaɗai. To shi kenan. Ka gayyato ba ko kun zauna sai munafunce. Kamar shi ya tafi? To wallahi da abin da kai da abin da kai ba duk sai na kwashe na faɗa. Ki faɗi ɗan jagaliya. Sai na faɗa wa Alhaji. Ɗan jagaliya. Ga kana ɗan jagaliya? Wai. Kuma wane da? Wajen gwala. Wanda a yi zaman shamuwa. Wanda an mai zaman kyanwa. Wanda ka an mai zuba. Wannan sai